Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa yan Niger barkanmu da warhaka. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Mun ga shugaban ƙasar Ghana ya gayyaci shugabannin ƙasashen Confederation kin IAS su hallara a wajen taron ƙungiyar ECOWAS da za a yi a ƙasar Ghana. A wajen wannan taro na shugabannin ƙasashen CEDEAO wanda za a yi a ƙasar Ghana, a cikin shi ne shugaban ƙasar Ghana kin ya ce ya gayyaci shugabannin Confederation kin IAS su je wajen wannan taro. To shin menene mahimmancin gayyatar waɗannan shugabanni da aka yi su tahi a wajen wannan taro na ƙungiyar ECOWAS? Menene mahimmancin shi ga su shugabannin, kuma menene mahimmancin shi ga ita ƙungiyar ECOWAS wanda mun gani kusan shekara 2 kenan suna haɗu ka tashi, suna shiga can suna huta can, suna wanga suna wan'in domin su ga cewa waɗannan ƙasashe na IAS sun koma cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO. Menene dalilin da yasa waɗannan ƙasashen ma har suka huta daga cikin wannan ƙungiyar ta CEDEAO? Na farko akwai ƙarancin jagoranci. Babu ingantaccen jagoranci a cikin ƙungiyar CEDEAO. Jagorancinsu ya yi rauni, wanda har ya kasance umarni ne ake ba su, ko kuma takarda ce ake rubuto musu, ko kuma faɗa musu abin da ake so su faɗi ne suke aiwatarwa a cikin taronsu. Kenan ya kasance taron nasu ba taro ba ne ba irin na ƙashin kai, irin wanda muka ga shugabannin ƙasashen Confederation kin IAS sun yi irin shi na farko a babban birnin Yamai. To wannan bambanci yana ɗaya daga cikin irin matsalolin nan da suka sa haka nan. Sabida an gane ƙungiyar ita ta ECOWAS ba zaman kanta ba ne ba take yi, zaman turawa ne take yi, sai abin da dai suka sa ta shi ne take yi. Ba a magana tone-tonen dalilan ma da ya sama waɗannan ƙasashe suka huta daga cikin wannan ƙungiya. Amma yanzu menene yasa shugaban ƙasar Ghana yake so ya yi ruwa ya yi tsaki ya ga cewa waɗannan ƙasashe za su iya komawa cikin wannan ƙungiya? Shi da kanshi ya faɗi, ya ce abu ne wanda yana da sarƙaƙiya kuma yana da matuƙar wahala. To tunda shugaban ƙasar Ghana ya gane cewa abin yana da sarƙaƙiya kuma yana da matuƙar wahala, me zai hana su shahwa ma waɗannan ƙasashen lahiya su yi tahiyarsu daban, su ma ƙungiyar CEDEAO su yi tahiyarsu daban? Muna ga hakan shi zai sa a girmama juna kuma a ƙara ganin mutuncin juna a cikin tahiyar ta ƙasashen waɗannan tsakanin CEDEAO da IAS, domin akwai bambancin abubuwa wanda a halin yanzu da ake ya bambanta waɗannan ƙasashen na IAS da na CEDEAO. Akwai bambanci sosai, sabida yanzu idan ka ɗauki ƙasashen IAS, a kodawane lokaci ƙasashen IAS suna ɗaukar abin da ke gyara ƙasashensu ne, ba wai suna ɗaukar abin da ke ɓata ƙasashensu ba ne, a'a suna ɗaukar abin da ke gyara ƙasashensu ne, wanda zai ci gaba, wanda zai kare musu mutunci da ɗiyaucinsu da kuma incinsu da suke nema. To wannan shine bambancin da ke da kwai tsakanin ƙasashen CEDEAO. Saɓanin wannan akwai shi da yawa a cikin ƙasashen CEDEAO. Ƙasashen CEDEAO ɗaiɗaikunsu ne waɗanda suka mai da hankali a kan su kyautata wa ƙasashensu, ɗaiɗaiku ne daga cikinsu. To kenan tun da waɗannan ƙasashen guda uku har suka huta, har suka yi sabuwar confederation nasu, suka haɗe ƙasashensu waje guda, abin da ya taɓa ɗaya ya taɓa ɗaya, abin da ya taɓa ɗaya ya taɓa ɗaya, to kenan ku bar su su yi tahiyarsu. Ko kuma ƙasashen CEDEAO suna ganin cewa ƙasashen IAS sun yi su isfasi ne babba mai girma ta yawan ƙasashe koko ta yawan girman ƙasa, duk da ya kasance su ƙasashe ne guda uku, amma sun yi ƙasashen CEDEAO yawan girman ƙasa, wanda ya kasance ƙasashen
girmansu ba ƙaramin girma ne ba, ya kasance sun yi ƙasashen CEDEAO. Koko wannan yawan ne yasa ƙasashen CEDEAO suke ganin cewa ya kamata a ƙara haɗewa a maida su zama guda. Wannan abu ne mai matuƙar wahala. Na farko CEDEAO idan har tana so ta haɗe da waɗannan ƙungiyoyi ta IAS, to babu shakka sai sun ɗauki matakan cewa su zaman kansu suke yi, zaman ƙashin kansu suke yi, ƙasashe ne su masu incin kansu. Ma'ana sai sun ɗauko tsari irin na confederation kin IAS da ke tahiya a halin yanzu. Wannan shi ne zai sa ma shugabannin ƙasashen confederation kin nan su yi nazari da tunanin cewa to yanzu ya kamata a iya haɗe tahiya ta zama guda, sabida mutanen nan su ma yanzu sun gane gaskiyar incin su ne suke nema, duk abin da za su yi suna yi ne akan yanterekin ƙasashensu da kuma yanterekin al'ummarsu. To wannan shine zai kawo a samu fahimtar juna a ciki, amma ba zai yiwu ba a samu fahimtar juna wanga na ƙoƙarin ya gina kanshi, yana ƙoƙarin ya martaba kanshi, yana ƙoƙarin ya gina ƙasar shi, wanga kuma yana ƙoƙarin ya dankwafe, yana ƙoƙarin a koda wani lokaci ya dinga mai da kanshi baya. Tahiyar ba za ta yiwuwa ba a haka. Kenan anan muna ganin cewa ƙungiyar CEDEAO muddin ba su canza tsari ba, tsare ba daga cikin wannan ƙungiyar, ya kasance duk abin da za su yi suna ɗauka ne a matsayin ƙashin kansu, za su dinga aiwatar da shi ba daga waje ba, kuma abu sai wanda yara waɗannan ƙasashen za su dinga aikatawa. To muna ganin cewa za a samu fahimtar juna tsakanin confederation kin IAS da kuma ita CEDEAO kin. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zai iya sa a samu fahimtar juna a kai. Sannan kowace ɓangare idan muka lura muka gane cewa musamman confederation kin IAS su yanzu ba za su dinga yarda a dinga yin abin da zai dinga taɓa musu mutuncin ƙasashensu ba. Duk wata hulɗa da suke so su ƙulla da kowace ƙasa a duniya suna da buƙatar a ɗauke su ma ƙasashe ne cikakku masu inci, ba za su yarda a dinga yin irin hulɗa ha ƙarami ha babba ba a cikin lamarin. Kenan su ma a cikin tahiyar tasu kun ga ba za su dinga yarda a dinga musu ha ƙarami ha babba ba. Kowace hulɗa ta mutuntaka da kuma girmamawa da kuma ganin mutuncin juna ta gaskiya kuma da gaskiya, wannan ita ce ƙasashen IAS suka ɗora ƙasashe a kai kuma suke tahiya a kai. Kenan ƙungiyar CEDEAO wannan taro muna ga da za su yi, ya kamata to su yi taron su mai da hankali a wajen taron, ganin cewa su yi abin da duk ya kamata su yi wajen ganin sun sauya ma ƙungiyar fasali da tsari, su yi watsi da irin duka tsarurrukan da turawa suka kawo musu a ciki, su ɗauki irin tsarurruka na farko da shugabannin farko waɗanda suka assasa wannan ƙungiya ta CEDEAO, su yi amfani da irin waɗannan tsarurrukan. To wannan shi zai iya ɗan ba da damar cewa tahiyar za ta iya zama guda, amma muddin ba haka ba to kowane lokaci za a dinga komawa baya ne a cikin ire-iren wannan tahiya. Kenan idan har ya kasance hakan yana da wahala, ya kamata ƙasashen confederation kin IAS su yi zama